Masu sauraro da masu kallo barkanmu da wannan lokaci kai tsaye kenan daga nan masallacin Umar bin Khattab da ke Dangi kenan inda aka yi wa attajirin dan kasuwan nan marigayi Alhaji Aminu Alhassan dan tata sallar salatul gadib kenan, inda yanzu muna kallon manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan malamai da suka zo suke nuna alhininsu bisa rasuwar wannan babban attajiri. Wannan salatul ga'ib ta fara ne lokacin da sarki Najashi ya rasu, sai annabi alaihi salatu wasallam ya kirawo al'ummar musulmi suka biyo shi aka je aka ma wannan sarki salatul ga'ib, daga nan ake yin ta. Rasuwa Alhaji Aminu Alhassan ɗan tata ba iya rasuwa ce iya iyalansa ko gidansa ko kuma wato Najeriya ba, rasuwa ce da aka wa masu mutane a duk faɗin duniya. Da haka shi yasa aka kira al'ummar musulmi mun fito an masa sallah, an roƙa masa Allah, roƙa masa gafara Allah, an roƙa masa Allah ta'ala ya ji kansa kuma ayyukan da ya nake shi Allah ya karba. Ni kaina ba zan iya faɗa yawan adadin mutanen da Alhaji Aminu Alhassan ɗan tata ya sowa gidaje ta kaina ban san adadin su. Ce mun je ka a duba wani in bai da gida a sai masa, wani in bai da gida a sai masa, wani in bai da filin makaranta a bashi, a je guri kaza a yi masallaci a ba wani kuɗi. Mutum na ƙarshe ma da suka je wasu suka zo daga wata jiha suna son za su je Islamic Center na kai su, abin da ya ba su shi ne ƙarshen haɗuwa da shi miliyan 2 ya ba su. Za su yi Islamic Center a gabana nan take musu transfer ɗin miliyan 500, ce kuma su da su karɓi miliyan 500 sun kashe wani. Saboda haka wannan bawan Allah kowa zai maka bayani a kansa, zai faɗa abubuwa da ya na kirki, ya gina mutane shekara 94 ba ƙaramin doguwar tafiya a kai ba. Haka muna roƙa masa gafara Allah, muna roƙa masa afuwa Allah, muna roƙa masa yafiyar Allah, muna roƙon Allah ya ji kansa Allah kuma ya sa cikin iyalansa a samu waɗanda za su tashi da jajircewa da aiki da hakuri da juriya da kasuwanci irin nasa. Amin. Allah su yake cewa sulhu ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi haji, ya fi jihadi. Kuma ne masa kyakkyawan fata akan wannan al'amari. Wani jan hankali za a ga sauran mawadata? To muna kira ga duk wani mai iko mawadaci ko mai kankanta wadatarsa ya yi kokari ya amfani da wadatarsa da iliminsa da karfinsa da mulkinsa da ikonsa da kowace irin dama ya ga ta amfani al'umma, kamar yadda shi kansa dukiyarsa fiye da shekara 70 ta amfani al'umma. Wannan abubuwa wallahi ba da abubuwa sai da na faɗa sai da in ka faɗa babu wani zance babu amfani da magana. Kamar ita Aisha manzon Allah ya sirranta mata magana, abin nan kai Fatima yar manzon Allah. Aisha ta ce me babanki ki gaya miki na ga kina kuka kuma me ya faɗa ke dariya? Ta ce sirrin babana zan gaya miki. Bayan rasuwar manzara sassan sai ta ce to Aisha ga abin da ki gaya mun yanzu tun da fara sai in gaya muku. Ɗaya ya tabbata ya ce mutuwarsa ta kusa, shine nake kuka. Abin da ya bani sha'awa kuma nake dariya sai ce ki da hakuri, ke ce a dangi na farkon mai dina. Yace shine ne mai shi nake dariya tun da ni ma in babu shi ne zan yi a duniya. Kusa da aka shi sa kenan yana da kyau ka faɗa, amma wallahi banda wannan yanzu ban da faɗa. To da kira ni da gani sai shi sai Allah. Zuwa ga mutumin da yake da nufi irin waɗannan abubuwa kuma a cinye filayen Alhaji Aminu, wallahi mu kanmu mun san adadi mai yawa zo ya tarar da gida an gina. Ya aka yi ka mallaka ce shi sayar mu aka yi takardar su a duba ɗan jabuti sai ce ku bar mu. Wannan ba kowa ba zai iya haka da jirai. Gaskiya ne. Kuma wanda ba sani ba su faɗa ƙarin zan kurege, wanda sai kusa da shi ka kusance dole sai ka koyi abubuwa da yawa. Na farko za ka koyi gaskiya, za ka koyi amana, za ka koyi juriya, za kuma ya shajja'a ka akan nema. Kullum zai shajja'a ka ne shawar ka ci gaba da nema. Shi sa duk wanda yake tare da shi za ka kwazo yake wajen nema. Su da ka ba wanda za yi mun san katanga ta faɗi. Kuma wallahi cike katangar wannan yana da wahala. Sai dai mai addu'a jihar Kano kuma Allah ya taso mana da wani dattijan da zai rike wani bangare daga ciki, domin shi kaga bangaren Galadima da yawa shi ya rike Tijjani Hashim Allah ya ji kansa. Ai shi ba mai kashe rigima a Kano irin sa. Ko ta mecece zai shi kuma da kudin sa ne. To kuma sai da ba Galadima shi ne ya zamanto shi ne Amin dan tare shi ne Galadima. To yau kuma ba Galadima ba Amin dan tare. To kaga mu Kano a cikin musiba muke ba mu sani. To mu sani ba za ka iya suranta shi na irin ɗabi'arsa ba. Kana da yawa kuma duk kankantar ka yana ganin darajar ka yana da
ko mun kankanta zai tare za ka zai mutunta muna fatan Allah ya masa Allah ya kansa, Allah ya rahamta masa, Allah ya sa aljanna ce mu kuma Allah ya kyautana mu zuwa. Ina yi wa ƴaƴansa da iyalinsa da kuma ne musu ta'aziyya, ni kuma iyalina sauran ƴan uwana duk mu musu ta'aziyya. Mun yi zama da arziki da shi bisa matsayin uba shugaba duk harkokin da ya kamata. Allah ya kansa, Allah ya masa ba jigo a cikin Najeriya gaba ɗaya ko Afirka. Mun yi rashi babba, Allah ya tsaye ta mana ranakunsa da shekarunsa, amma yau kaga mun rayu gari babu shi. Mutum mai amfani da jama'a ya yi wa mutane nasiha, ban ma abin kukan mu. Allah ya ce masa, Allah ya kula da bayansa, Allah ya kyauta namu zuwa ya gyara halayen, Allah ya sa mu zama Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. We really lost a lot, not really Kano or Nigeria, the whole world. We really lost a leader, and now in Kano we don't have people like him now presently, but we are praying that to get people like him. But for now, we don't have any leader more than him. We are proud of him. We just pray for him. May Allah grant him Jannah.